Alhaji Abdullahi BZ1 garkuwan jam'iyyar PDP. Shin zaben musulmi da musulmi adalci ne? Zaben musulmi da musulmi a Najeriya, Kiristoci 40 musulmai 60 ba adalci bane wannan. Duk mai hankali da tunani da son zaman lafiya a ƙasa ba zai goyi bayan wannan abun ba. Saboda ina son mu koma karatun baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Kiristoci, ya ba su amana. Mu dawo ma mulkin Najeriya. Obasanjo musulmi da Kirista akai. Goodluck Jonathan musulmi da Kirista akai. Buhari wanda yake talakawa kaɗan ya rage su bauta mai, musulmai da Kirista yi. To saboda menene? Saboda san rai da ganin faduwa ta zo mu wayannan bayan Allah za a dauko a ce musulmi da musulmi a Najeriya. Wannan ba adalci bane. Nan ba America bane, nan ba Israel bane. Ai adalci. Kiristoci suna da yawa. Kin ga yanzu in an shiga zaɓe tun karfe 9 na safe za mu kare jam'iyyar APC saboda mu mun yi abin da Allah ya ce. Adalci Allah yake so da tausaya ma jama'a. Shin addini ko kabila ne abin lura wajen zaben dan takara? Adalci ake so a yi. A komai za ka yi a duniya Allah ya ce mai adalci. Akwai Kiristoci a Najeriya. Kin ga APC ta nuna ba ta son ƙuri'an kowane Kirista kenan. Kiristoci ku je ku ƙara yankan katin zaɓe, ku zaɓi jam'iyyar PDP da mu muke koyi da faɗan manzo ma, tunda adalci yake so a yi, kuma adalci shi ke kawo zaman lafiya a ƙasa. Yanda Najeriya take kan danja, ka ce za ka yi musulun ticket, wani irin tunani ne wani ke da shi, wani irin kwakwalwa ne da kake da shi, zaman lafiya da kake nima. Shin akwai wata doka da ta tsara yadda za a zaɓi mataimaki? Doka abin da ta tsara a shugabanci adalci ake so. Na ce Kiristoci 40% a Najeriya, musulmai 60%. Dole duk abin da za a yi wallahi sai an sa Kiristoci a ciki. Shi sa kike ganin Bakano ya tashi ya tafi Abba, ya yi aure Abba. Bakano ya tashi ya tafi Onacha. In kika je Kano akwai anguwa mata Iyamarai kuma Kiristoci ne, kuma ana zaman lafiya. Muna son Najeriya ta daure ne, ta daure da zaman lafiya, a dawo kowa ya dawo cikin hayacin shi. Sabanin wayannan mutane sun zo sun bata lamurori, suna son sayo talakan Najeriya da maganar addini. Kuma matan Bola Ahmed Tinubu fa dan talaka ma ya waye ba musulma bace, pastor ce. To talaka ya kamata a ga mai wannan abin ai ya sani. Mu jam'iyyar PDP gwamnan da muka dauko a duk arewacin Najeriya ba jihar da ake zaman lafiya irin jihar shi, saboda ya gina masallaci kamar Santan Bello, ya gina mu musulmai. Kin ga ana son zaman lafiya. Adalci kenan. Adalci ke sa mutum ya baro wani addini ya zo wani addini. Ina kira ga jam'iyyar APC za ta yi faɗuwar bakatasa don wannan lissafin nasu 1+1 kin ga 2 ne, amma su nasu lissafin ina ganin ana kiran 0 ne. Don inda za su canza tunani, su sauke kashin shatima, su adalci, su ɗauko wani Kirista a arewa su bashi, don mu muna son zaben ya mana balance ne, don ba ma son a ce mun cinye gaba ɗaya.